Ƙasaitattun fina-finan Indiyan Hausa da suka fita a yanzu haka Cikakken Waziri wato Waziri na biyu sai kuma Tirke sannan da akwai Abbas Kala na gaba kuma Sassarfa dukkansu daga kamfanin Yusuf Zamani wanda idan kana son samun waɗannan fina-finan yanzu haka kai tsaye ka saukar a wayarka ba tare da ɓata lokaci ba tare da ka sha wahala ba tare da ka je ko ina ba to shine kawai ka shiga wannan group namu na BIP wanda nake muku tallansa da bayaninsa a koda yaushe. Muddin kana cikin wannan group namu to duka zaka samu waɗannan fina-finan cikakkun su kuma fitattun su kuma masu haske. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu daga gefen waɗannan fastocin zaka ga sunayen fina-finan nan kuma da megan su daga ka taɓa wannan kibiya zaka ga kibiyan ta juya fim ya sauka a wayarka zaka iya zuwa ka kalle shi kuma zaka iya tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Dan haka in dai ka san kai ma fina-finan Indian Hausa suna baka wahala baka samun su akan lokaci ko kuma zaka zo kan YouTube Bidmid kana satin nasu sai dai kai ta ganin katsi ko tsoho ko kuma talla kamar wannan tallan namu to wannan baya wayo babu yaudara ka dauka ka gwada kai da kanka zaka tabbatar ma da kanka cewa wannan zance gaskiya ne amma ba kyauta ake shiga wannan group namu ba in ma ka san magana zaka da niyan a saka ka kyauta to kar ka bata kanka lokaci dole sai mutum ya biya kuɗin sa sannan muke saka shi a cikin wannan group din domin magana ce ta zafafan fina-finan Indian Hausa kuma daga kowane kamfani Algaita ne Al Hussein Yusuf Zamani Mega Sultan Fikira kai duk wani kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indian Hausansa to zaka dinga samun waɗannan kaset da zaran sun fita a cikin shi wannan group namu na BIP group ne na musamman wanda aka bude shi domin samun fina-finan Indian Hausa kawai kamar dai yadda yanzu fina-finai suke ba mutane wahala ba sa samuwa to wannan hanya ita ce kadai wanda duk wani film da kake so zaka dangwala ya sauka a wayarka kuma zaka iya tura ma duk wanda kake so shi ma ka tura masa dan haka kar ka bari a baka labari